أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد ما سكلم da sauraronmu a wannan tasha mai albarka duniyar musulunci TV na gabatar mana da gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci muna ƙara jaddada godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda cikin ikonsa da rahamansa da ganin damansa ya ba mu iko da dama na samun kasancewa tare da ku a wannan shiri namu mai albarka. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wancan shiri da ya gabata mun yi tsokaci dangane da abin da ya shafi batun tuba da bayani akan sharuɗa, sannan kuma hadda ɗan abin da muka haɗa na batun istighfari. Wannan shirinmu na yau insha Allah zai jawo hankali ne da kwadaitarwa dangane da abin da ya shafi addu'a. Halin da muke ciki yan uwa a duniya baki ɗaya ina buƙatan addu'a. Halin da muke ciki a daidaikunmu muna buƙatan addu'a a ƙasashenmu, jihohinmu da yankunanmu da garuruwanmu da gidajenmu. Allah ya jarabe mu da musibu iri-iri, 'yan kidnapping, 'yan kwanta-kwanta, 'yan tashi-tashi da sauran ɓangarori, rashin lafiya iri-iri, ciwon siga, hawan jini, ciwon hanta, typhoid, malaria da sauran dai waɗansu wanda lokaci ba zai ba mu dama ba na ambatonsu ga sunan barjik. Ubangiji tabaraka wata'ala akwai hikiman da ya sa ya jarabe mu da wannan, amma abin da ya kamata mai da hankali zuwa gare shi shine addu'a. Ubangiji tabaraka wata'ala ya yi mana umarni cikin alƙur'ani kamar yadda ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku kira ni zan amsa muku, ma'ana ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle masu girman kai game da ainihin roƙona sai da khuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna kaskantatu wa iyaz billah. Ubangijin da ya halicce ka dan uwa mai kallon da sauraron mu yayi maka umarni kai da sauran yan uwanka abeban halitta cewa ku roƙe shi a duk halin da kuke ciki, a duk matsayin da ku kasance, sawa'un da daɗi ko ba daɗi ku roƙe shi. Kuma ba wani abin da ya sa na sharaɗi wajen amsawa sai ce astajib lakum. Bai ce ba sai kun yi yanka, bai ce ba sai kun yi kaza, bai ce ba sai kun yi kaza, la ku kiraye shi zai amsa muku. Lallai duk wanda ya ƙi yin wannan ya zama mutakabbiri. Kana alhaji ko kana malam ko kana ainihin honorable ko ranka ya daɗe ko wa ne kai ko wace ce ke, matsayin duka ita ce na a dunkule a roƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka halin da muke ciki na buƙatar mu kira mahaliccinmu. Ya fi kowa sanin halin da muke ciki, mu kira shi mu koka mishi halin da muke ciki. Shi kaɗai ke da ƙarfi da dama na yaye mana halin da muke ciki, amma ba mu danganta shi zuwa ga wani ko wasu ba. Halin da muke ciki mu muka ja mu kanmu. Dole kuma mu kira wanda ya halicce mu ya jarabe mu, mu kaskantar da kai zuwa gare shi bayan mun tuba, sannan kuma mu roƙe shi yayi mana. Allah madaukakin sarki muke roƙo, Allah ka yayi mana halin da muke ciki. Wa qala azza wa jal, ubangiji a wata aya mabayi madaukaki ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka Muhammad game da ni, lalle ka ce ne da su, lalle ko shakka babu ina kusa da ilimina, ina amsa kiran duk wanda ya kira ni. Lallai su yi imani da ni, lallai kuma su amsa min su yi imani da ni, zan shiryar da su zuwa ga samun biyan bukatar da suke da ita duniya da lahira. Wannan yake nuna cewar wannan aya ta bayyana ƙarfafa gwiwa kan abin da ayan farko ta bayani. Wannan yana daga cikin falala da wannan al'umma take da shi dangane da abin da ya shafi wannan batu na addu'a. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم ya ce addu'a huwa al-ibada. Addu'a ma hasali gaba ɗaya ita ce ibada. Duk wata ibada da zaka yi addu'a ita ce kashin bayanta. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah ya ce ku kira ni ne in amsa muku. Da haka duk wanda ya kira Allah, Allah zai amsa mishi. Allah madaukakin sarki muna roƙonka cikin sunayenka da sifofinka madaukaka ka amsa mana kiran da muke gare ka, kuma ka yaye mana wannan musibu da fitintunu da muke fama da su a ƙarshen zamani. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam,
annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna rabbukum tabaraka wa ta'ala hayyun, lallai ubangijinku wanda ya zuba albarka kuma ya ɗaukaka rayayye ne, karimun kuma mai karamci ne, ya sahayi min abdihi, yana jin kunya daga bawansa idza rafa'a yadayhi ilaihi, in ya daga hannayensa biyu zuwa gare shi, an yuradduhuma safaran, ya mai da su zero ba komai. Ubangiji raye ne mai karamci. Ka duba ga wannan matsayi da ubangijin da ya halicce ka ya bayyana maka, yana jin kunya ka daga mishi hannu ka ce Allah ka bani kaza, ko Allah ka tsare ni da kaza, a ce an waye gari ka mai da hannun bai baka ba. Ashe lalle in muka bar wannan halin da muke ciki ba na ce da addu'a ba, to ina tabbatar muku da cewa ƴan uwa masu kallon da sauraron mu mun daɗa jefa kanmu cikin damuwa kenan, ba mu sa ranar fita ba. Don haka da wannan nake jawo hankalinmu da cewa lalle mu tsarkake zukatanmu, mu ci gaba da ƙara tuba zuwa ga Allah tare da roƙon shi na yaye mana wannan hali da muke ciki. Allah madaukakin sarki ka yaye mana. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min muslimin yad'u bi da'watin, babu wani mutum musulmi da zai roki Allah da wata roƙo ko ya kira Allah da wata kira, laysa fiha ithmun, babu laifi a ciki, wala qadiyatu rahimin, babu yanke zumunci, illa adahu Allah biha ihda salasin, sai Allah ya bashi ɗayan uku. Imma an taj'ala lahu da'watahu, an tu'ajjila lahu da'watahu, ko dai a gaggauto masa da ainihin roƙon da yi a cikin duniya a bashi, wa imma an yu'akhkhira lahu fil akhirah, ko a jinkirta mishi lamba na biyu kenan, wannan abin da yake nema sai a lahira. Wa imma an yusarifa anhu min as-su'i, ko a juyar masa da wani mummunan abu, mislaha kwatankwacinta. Qalu, sai sahabbai suka ce mama ikimi tsira da aminci, idan nuksir, yanzu mai yawaita kenan? Qala Allahu aksar, Allah shine mai yawaitawa. Saboda haka anan wayannan ayoyi guda biyu zuwa uku da wayannan hadisai biyu su ma zuwa uku sun ishe mu a matsayin guzuri da zai karfafa mana gwiwa mu naci a matsalolinmu na ɗaiɗaikunmu, kowa da buƙatar shi, da kuma matsalolinmu na game mu naci da roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ko Allah ya yayi mana wannan hali da muke fama da shi cikin tsoro da damuwa da fitintunu iri-iri. Allah kaɗai san adadi. Muna fata ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon zage dan tsaye wajen yin addu'o'i a wurare masu tsarki da wurare masu albarka da lokuta masu alkhairi, dare da rana, don mu samu Allah ya amsa mana. Allah madaukin sarki ya amsa mana addu'o'in mu, ya yaye mana waɗannan fitintunu da bala'ai, ya sa mu gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Dan za mu dakata saboda bamu da lokaci mai yalwa, sai lokaci na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ji kuma wani batun dangane da abin da ya shafi fadakarwa da ainihin ilmantarwa a wannan tasha mai albarka Duniyar Musulunci TV. Abin da muka faɗi muka daidai, Allah shi tara mu alada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kuskuren mu. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka samu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.